bawan Allah da Allah kamar haƙuri wallahi yau ban samu kai ba wannan maganan ka wani mai hanya ka wani mai hanya ni ba tun rana nake shan wallahi hatta roba ko karfe ba abin da na samu ko ka wuce dan makarantar bokoko yau kana da sai na ra ɗarin nan kai haka nan zaka mi koko garin kwaki na je in sha maza jika je yau sana'a ne dan Allah ba komai tunda ka bayar barka dai ya ka aikin da ka cauka din ana nana fafata ya me labari mi ko kawai ta bane lokacin kai wannan lokaci a to ya dai na wannan Buhari wallahi ina ga ma ai cikin Buhari kai Buhari nan fa yana bada kudade sababbi ma ba ka gani ba kowa yana ji a jikin yanzu dai su burbudu to abi da ya ga mu ba da ya ga ma ba baka bula yan banki bane me ya je ma ko da yake talaucin kiyama rana je ka talaucin kiyama rana baka da kuzi Allah zai kawo masa mazadiki uban mataram uban ka ne eh uban ka ne ana magana kana uban kare kana wani iskaji yi min shiru aka wani komanda zuwa wuce aba komanda ya ci bashi a dala da annabi a taimaka min mai gari sai da wuri mun mai da mu wallahi ka wani komanda ni ku zo ku wuce wannan ku tasha dan girman Allah ka taimaka mana ka agaza mana ai abin nan da mu wai daya ku yanzu gidan uban wa za ku je ne ma wai kuke tafa mun hadan da Allah da annabi kuma wannan talaucin ma da kuke tafa mai kira ko san dai saboda ita na fito nan titi ma an sana mu kasan a dabi da oga ashe kai ma kasur kuma madiyaci ne in ji uban wa muka yaga da kai nace ma fakiri ne ni wallahi to in dai oga zaka biye mana mama hawa mashin din nan to talauci ko a gidanku aka halice ka ya kare ba ka ba talauci zai kare a Najeriya amma ti kar za mu sabu wannan jami'a ya bisi a Najeriya a to daga nan talauci zai hannu riga da mu ga kuma wannan da majalisa nan Alhaji Honorable Adamu wannan Alhaji Honorable Adamu shine muna kira da Sidone Metasa nan domin yana da tausayi talaka da kowa da kowa idan ka je dangwala zabe sai ka je ka dangwala mata ka dangwala mata ka dangwala mata ka dangwala a Alhaji Adamu na ce mama wannan shine yakin mu duk matashi kai yazo na haka a tanaji wannan aji Adamu je mun yi kokari a wannan to kuma nan ya zo kashe ha shi ne tuntun mu kuma bayani ba kuka banda ne ina kashin jiri kada ina can gyara nan